Alaikum salam wa rahmatullah. Wannan ke tambaya ke ce mutum yi bulaguro ya shafin da wutar yake. A shafi da wutar manzo Allah ko ya bulaguro baya barin su, yana yin su hatta cikin bulaguro da sallan duha da dukkanin wata nafila yana yin ta. Nafilfilin da suke da alaka da sallan farilla su ne baya yin su, kamar kamar azhar raka'a hudu, bayan azhar raka'a biyu, bayan magariba raka'a biyu, bayan isha raka'a biyu, su ne yake barin su. Amma na kamin asuba raka'a biyu na kamin ayi sallar asuba su ma in yi bulaguro yana yin su, baya barin su. Cikin sallolin suke da alaƙa sallan farilla na asuba din in ko da ya bulaguro yana yin su, baya barin su. Sauran ne na azhar da magariba da isha'i su ne baya yin su. Amma sauran na filfili hakanan yana yin su, musamman kuma sallan dare ko da ya bulaguro baya barin ta. Allah sa mu gani. Wa alaikum salam wa barakatuh. Wannan ya ce me hukuncin mutumin da ya ce ma dan uwansa musulmi arne. To shi musulmi ko da baya akan aƙidar ka, misalin yana da wata gurguwar aƙida wanda bata kai inda za ta kafartar da shi ba, kamar yanzu yan uwa da ya cikin musulmi suna da aƙidan da ba ta yi daidai da Qur'ani da sunna ba, bata kai inda za ta kafartar da su ba, to wannan musulmi ne, haramun ne ka ce mishi kafiri. Dan annabi ce duk wanda ya jefi dan uwansa musulmi da kafirci, to in dai har ga Allah shi wannan wanda ka jefe shi ba kafiri bane, to kafirci baya faɗi a sai dai ya dawo a kanka. Don haka abun yana da haɗari, a rinka kiyaye wa'annan lafazan. Allah kare mu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yake cewa wasu suka ce daura aure irin wanda yanzu ake yin shi bid'a ne. Malam ƙarya suke, ba gaskiya bane malam. Halali ne, ba a ce bid'a ba a ce sunna. Dan in kai aure annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai shaida akan aurenka, to shaida alal akalla mutum biyu ne. In suka karu abu ne mai kyau, in sun fi mutum biyu 100 suka karu babu illa. Kuma annabi ya ce a buga ma mata, ya ce su rinka buga ganga, shine ake duf dan su nuna aure, kuma a'linu, annabi ya ce ku bayyana shi. Kenan ba a ce tara mutane a sunna ne, kuma ba a ce mi wajibi ne ka tara mutane da yawa, amma halal ne. Alal akalla a samu shaidu biyu akan aure, amma in suka fi haka babu illa, abu ne mai kyau. Kuma wannan wata fara'a ce wanda in za ka yi ka gayyace yan uwanka, in kana iya, halali ne ka gayyace su, kuma abu ne mai kyau, babu illa. Amma a ce bid'a ne, wannan malam jahilci ne malam, jahilci ne. Kasan mutane ba a karatu amma ana son a bada fatawa. Allah sa mu gane. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wannan ke cewa wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Wanda ce in ka sa lalle lokacin sallah ya baka tashi kai sai da ka fidda lalle ka tashi kai sallah. Shi jinkirta sallah akan lokacin ta yana da haɗari. Sallah kuma fiyayyen ibada shine sallah a farkon lokacin ta malam. Amma kakka bar lalle ta kasance shamaki tsakaninka da yin sallah akan lokacin ta. Wannan abu ne da yake da haɗari mai girman gaske. Dan masu jinkirtar da sallah akan lokaci su ne wanda Allah ya ce fa wailul lil musallin, wani kwari ne a gidan kwarin jahannama Allah ya tande shi dan masu jinkirtar sallah akan lokacin ta, musamman mata. To dan haka kenan tun da wuri ka sa lallenka wanda ba zai kai ka zuwa cin karo da farkon lokacin sallah, amma ka jinkirta sai ka cire lalle kai, wannan kuma illa ce malam. A kiyaye wannan lamarin. Allah samu gane. Wa alaikum salam. Wannan ya ce mutum ne da yaron shagonsa, mai gidan nashi bai ce ga abin da zai bashi, kurin ya sa shi shago a haka ai a wuni sai dai ya bashi wani dan abu kaɗan. In ya ɗauka abu ba bai laifi ba, a'a ba a ce ba ka yi laifi ba, sai dai komi ku yi da wajewa, ku yi da wajewa tun a karon farko. To yanzu kai za ka ɗauke ni yaron shagon, nawa za ka bani a wata, sai ka ji abin da zai ce maka. Amma kakka je ka yi a duhu kurin ka shiga yana dan baka wani abu, yana maka ihsani, kuma ka je kana ɗauka mashi kuɗi, wannan ba daidai bane. Kenan komi ku yi da wajewa, ku tsaya ka ce to yanzu kai ka ɗauke na matsayin yaro, yanzu shin albashi za ka bani a ƙarshen wata, ko dai in yi dukkanin buƙatu na da suka kama cikin dukiyarka. Ai ka ji jawabin da zai baka. In a wata zan baka kaza, to a yi ne kuma zan baka kaza. Kenan haƙƙinka ne dole ya baka. In bai baka ba, wannan haƙƙinka in ka ɗauka akan bai sani ba, har ga Allah baka yi laifi ba. Amma in dai shiru haka kai baka tambaye shi, kurin ya ɗauki yaron shago yana maka
dan ihsani a yini to bai halitta kai maka taɓa dukiyarsa kenan komai ku yi da wajewa. Allah samu gani. Wa alaikum salam. Da wanda suke cewa mutum ne ba kuɗi ka sayi mishi kaya kamar jika 10 ake sai da shi da kati sai ka samu rage jika 8 ya kuɗin da aka rage maka. Ko da dan kai ne aka rage maka dole ka maida mishi kuɗin shi ka mai bayani tunda asalin ba naka bane to reshen ma ba naka bane dole ka maida mishi ka ce to na samu da rage gashi an yi wani abu ya baka abu ne mai kyau in bai yi ba to kayi aikin lada amma ba zai taɓa halitta a gare kai ka ɓoye wannan kuɗin ka ce ka sayi mishi wancan ka ci kuɗin mutane ka yi ƙarya ka haɗa illa biyu kenan. Allah sa mu gane kenan dole ne mutum ya kai zuciyarsa nesa akan abin da bai takara ya karya ba. Wa alaikum salam wannan yace tsoho ne baya son bai da lafiya baya son a kai shi likita yace duk wanda ya kai shi Allah ya isa. To yanzu yaran idan suka kai shi likita sun yi laifi mana mala ai ita cuta mala hakuri akan cuta ma kakkaje likita ibada ce mai girman gaske. Ibada ce mai girman gaske babu illa idan mutum yana fama da cuta ya ce na haƙura. Wa alaikum salam barakatuh wannan ya ce bismillah ya ce cikin sallah me hukuncinta a sunna ne idan za ka yi sallah idan kai Allahu akbar sai ka addu'ar buɗe sallah sannan sai ka ce a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim sai ka karanta alhamdu sura kuma idan daga farko za ka kama shi ma za ka yi bismillahir rahman sai ka karanta sura amma kuma daga tsakiya ne babu illa sai ka karanta ta a haka wannan shi. Wa'alaikum salam da barakatuh wannan ce suna da wani aboki ne wanda shi duk abin da aka ce sunna ta tabbatar da shi biyar da shi sai inda a cika Qur'ani wannan Qur'aniyu ne ake ce musu arna ne ba musulmi bane dan annabi ya ce duk wanda ya bambanta tsakanin hadisi ya ce inna Allah auha ilayya wahyin Allah min wahayi duk wanda bai yarda da hadisi ba ya ce sai Qur'ani wannan arne ne ba musulmi bane kuma annabi ya ce kada ya yarda mu ido hudu a kiyama da shi dan Allah ya ce wa ma atakum ar-rasul fakhuzuhu duk abinda manzon Allah ya zo muku da shi Allah ya ce sawa'an aya ne hadisi ne Allah ya ce fakhuzuhu ku karbe abin kenan wanda bai karbi hadisi ba bai karbi Qur'ani ba dan Qur'ani shine ya umarni a bi hadisi inda bai bi hadisi ba to bai iman da Qur'ani wannan arne ne ba musulmi bane malam ko da ya sallah ya azmi kafiri ne malam ba a cin yankansa ba aurarsa ba a yi mu'amala ta musulmi da shi Allah sa mu gani Qur'aniyun ne wannan arna ne. Wa alaikum salam da barakatuh wanda ya ce wani ne ya aure wata da ciki ya aure ta kuma da aka da zai wata biyu cikin ya yi girma kuma a ƙarshe mijin da aure ta shi ya mata ciki a ko da ba shi ya mata ciki ba babu illa dan shi cikin da ba na aure ba baya da alhurma a ce za a musu al'idda in dai ta yi tuba kuma sai aure ta ko da ba nashi bane sai a ci gaba da zama balantana ya tabbatar da nashi ne sai su ci gaba da auren bai taɓa auren su insha Allah Allah samu gani. Wa alaikum salam da barakatuh yace wannan akwai wani zikiri ne ana yin shi a maddin Fatiha subhanallah alhamdulillah wannan kuskure ne mala wannan zikirin mutumin da harshensa baya iya ɗo Fatiha an yi ma'ana shi bai da kwakwalwan da zai iya haddace alhamdulillahi rabbil alamin sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar a madadin Fatiha wanda baya iya ne fa ba kowa zai karanta ba wannan kuskure ne a san wasu malamai kurin da sun ga abu kawai ba san kan gadon shi ba don son malinta kurin sai su ba da fatawa a kansa wannan ga wanda harshensa baya iya kwakwalwarsa ba ta ɗauka kwata-kwata sai a karantar da shi wannan zikirin ya yi shi a madadin Fatiha Allah samu gani. Wa alaikum salam wa barakatuh wannan yake cewa akwai wani ya karanta zabura kuma yana neman malamin zai karantar mai da zabura malam wannan shirme ne malam zabura Allah ya shafe su kuma ya ce akwai tamka da warwara a ciki ka a karanta su haka Qur'ani ya tabbatar da littafan da Allah ya sabkar da kamun Qur'ani duk an canza su an yi ƙari an yi rage haramun ne musu. Alaikum salam wa barakatuh wannan yake tambaya akan mutum ne da sallar isha zai iya raka'a biyu ko shafi da wudilla wannan garwaye ne tsakanin lamura malam idan kai sallar isha'i ka gama kai azkar akwai raka'a biyu wanda suke da alaka da sallar isha'i su za ka yi bayan ka yi su sai ka yi shafi da wutiri in ma a farkon dare in ma a can ƙarshen daren za ka tashi kuma shafi da wutiri su ne abin da ake ce musu qiyamul layl dukansu ɗaya ne babu bambanci in ma ka yi su a farkon dare in ma ka yi su a ƙarshen dare ba samu gani. Wa alaikum salam wannan yake cewa idan ya gama sallan isha zai yi raka'a biyu ne sannan shi shine raka'a biyu ne suna da alaka da sallan isha'i suna ake da rawatib kuma shafe da wutiri wannan sallan da ake yin su a cikin dare in ma ka yi su a farkon dare ko ka yi su a ƙarshen dare.
Warahmatullahi wabarakatuh. Wannan yace mutan za shiga makabarta suna rike takalmi a hannu. Haka ne, idan tsakiyar makabarta tsakanin kabari da kabari zaka shiga ka wuce, annabi ya ce ka cire takalminka. Amma in dai gefe ɗayan babu kabarbara ba masa kana iya shiga. Amma in dai tsakiyar makwantai zaka shiga, to kakka shiga da takalminka, ka cire takalmi ka rike a hannu. Wannan shine abin da sunna ta karantar. Allah samu gane. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafa kungiya a musulunci, ana kafa kungiya a musulunci don maslaha. Dan idan akwai maslaha ana tsoron wata barna za ta biyo baya, za a ciyo kanta, sai a yi kungiya. Amma kungiya ba addini bane ba kuma sunna bane. Amma in akwai wata maslahan da ake son a cimma wata barna a kawar da ita, sai a yi kungiya. Musamman kamar yanzu wannan zamanin, kaga in baka da kungiya a can da, da'awarka ma haɗari ne, saboda ana iya tuhumar ka da wata barna da kuma hawarijanci da ra'ayin boko haram. To in akwai kungiya ka za ta kare ka daga wannan sharrin. To shine maslahatta, ba wani abu bane. Allah samu gani. Kenan in akwai maslaha sai a yi kungiya, in ba maslaha kenan kada a yi ta, insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wannan ce mutum ne tun a farkon dare ya shafe da wutiri, a ƙarshe kuma sai ya tashi cikin dare, ya zai yi? Babu illa. Da an yi shafe da wutiri ma ai ana yin nafila, sai dai ba a yin wutiri sau biyu. Ana yin nafila, sai ka yi nafila kuma sai ka ja karatu sosai a ciki. Don ita sallan dare abin da ake la'akari da shi tsayuwan ne, yawan karatun ne shine ake la'akari da shi, ba yawan raka'o'i ba. Sai ka yi kenan nafila raka'a biyu biyu kenan, ka ja raka'a biyu sai ka ja karatu sosai a ciki, insha Allah. Babu illa. Wutiri ne ba a maimaita shi sau biyu a dare ɗaya, amma bayan an yi wutiri ma manzon Allah yana yin nafilfili a cikin dare. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wannan ce idan an yi kiran sallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wannan ce mai hukuncin sabkan Qur'ani, a sabke Qur'ani, ko mutum ya sabke ya tara mutane su ci abinci. To abu ne mai kyau don idan mutum ya haddace Qur'ani ya tara mutane su ci abinci, halal ne, amma ba a ce sunna ne. Ba sunna bane kuma ba addini bane, amma ya halitta mutum ya yi haka. Wannan ce yaro misalin idan ya yi girma ya kai 18, shin haƙƙinsa akwai akan illa? Shi yaro da mutum yana ƙaran bai mallaki hankalinsa ba, sai a tarbiyyantar da shi, a tsora shi akan daidai, a fahimtar da shi addini, a bashi ci da sha. Zaran ya mallaki hankalinsa, ya san baki ya san fari, to sai a ɗora shi akan hanyar da zai rike kansa. Wannan ya kai inda zai rike kansa malam. Kenan bayan ka tarbiyyantar da shi ya gane komi, to wannan yanzu ya zama mutumin kansa, sai ya kula da kansa. Amma in bai da abin da ya buga bai samu ba, kenan kai ma'aifin in kana da sai ka mai ihsani. Yanzu ihsani ne, wannan ba haƙƙi bane. Kenan dole ne abin da yake wajibi a kan shi ne tarbiyyantar da shi kamin ya mallaki hankalinsa da ciyar da shi. Bayan ya mallaki hankalin, wannan nauyin ya sauka akan iyaye. Yanzu shi mai ta kansa ya kare kansa, ya tashi ya nema don ya kare mutuncinsa. To kuma su iyaye suna da haƙƙi akan na ya kula da su, ya musu biyayya in ba su da shi. Amma in suna da iyayen, shi ma ba wajibin ne da ya kula da su kenan. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ya ce wasu suka ce yaro sai an yanka mishi rago bayan alfaisu kuna ana naɗa masa suna, in kamin haka aka masa sunan bai yi ba gaskiya bane malam. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun haihuwan yaro, yau idan yanzu aka haihu yaro sai ya naɗa mai suna. Wannan ma daga cikin sunna, ko ka bari har ranar 7 babu illa. Wannan bai da alaka da yankan rago. Suna tun farko ma kana iya ka samu shi. Yanzu da an haife shi za ka yi kashe sunan shi kaza, ba sai an jira sai an yanka rago ba. Balantana har a ce wai sunan bai yi ba gaskiya ba. Duk kitabun ras daga kai suke kago wannan abu. Kuma shi sanya suna addini ne. Mutum ya ji tsoron Allah, ya rinka ba da fatawa wanda ada kwai dalili. Fatawa wanda ba dalili malam gara shirka da ita malam, idan mutum bai tuba ba ya mutu akan haka. Allah samu gani, ba gaskiya bane malam. Wa alaikum salam. Wannan yace limami ne wanda baya salati akan manzo a sallar shi,
baya addu'o'in kai ma haka zaka bi shi, a'a kai ka yi su sai ka kammala sai ka salamce. Ai ba a ce ba kai tsaye idan limami ya sallama kai ma wajibi kai sallama, a'a ka kare wannan addu'an sannan sai kai sallama. Kuma wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bangaren bacin zuciya kan da misalin mutum saurin fushi, to mutum in yi wannan ya ruhu maka ka yawaita istighfari da kuma isti'aza, a'udhu billahi sami'an minash shaitanir rajim min hamzi wa nafthi wa nafsi, kuma ka yi arwalla. Kuma haka idan mutum yana amfani da kamar su kafe hakan nan kenan sai ya rage wannan abun ya bar shan su. Kuma abu na uku, ka duba ka gani in dai baka da wani masu na shaidan. Ka san masu na shaidan ma idan mutum yana fama da shi ko kambun baka da suna haifar masa da irin wannan abu, kenan sai mutum ya yi ruƙiyya, tunda dai ruƙiyya babu illa sunna tare da ita. Sai mutum ya yi ruƙiyya ko ya je a mishi ruƙiyya don a raba shi da indai aljana ko aljani ya taɓa shi ko ya shiga gangan jikinsa. Ka san wani zaka ga lafiyan kalau haka na amma kana fama da taɓi irin na aljani, to shi ke sa ka zafin zuciya da wuri, mutum yana fusata da wuri. To duk alamun su ne. Ya yake Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yace mutum ne a sallah ya manta bai karanta sura ba, bayan ya karanta Fatiha, me ya kama shi, kabli ko ba'adi? Ba'adi ya kama ka kenan. Duk mantuwa a cikin sallah ba'adi ake masa, sai dai wajen tahiyya ta farko idan ka manta nan kabli za ka yi, haka manzon Allah ya, ko in kai shakku a cikin sallah kabli za ka yi, sauran wuraren duka za ka yi ba'adi. Haka manzon Allah ya ce da kulli sahwin sajdatan ba'da ma yusallim. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yace me hukunci mutumin da yake rantse da Qur'ani, tunda manzon Allah ya ce wanda zai rantse ya rantse da Allah ko ya shiru. Qur'ani siffar Allah ce. Qur'ani siffar Allah ce, babu illa, ya halitta a rantse da Qur'ani, siffa ce ta Allah. Kaji na rantse Qur'ani ya halitta ba komi. Rantsuwa da Qur'ani ibada ce, bai da illa don siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar ka rantse da Allah ne. Allah.